وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. bayan haka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Alhamis 23 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wadda yayi daidai da ranar 12 ga watan uku miladiya 2026. Muna godiya ma Allah madaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Ibrahim Bako, don gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadana. Idan ba ku manta ba, muna cikin suratul Ahzab. A jiya mun tsaya akan aya ta 5, sai dai kafin mu shiga cikin tafsiri akwai wani abun farin ciki da ya same ni jiya daf magariba. Ina gida aka kira ni aka ce mun da a kawo mun sako daga masallacin Juma'a na Ibrahim Bako. Sai na ga wasu bayin Allah suka zo mun da sabuwar mashin. An gama komai, an sa sabon namba, tankin ma an cika shi da mai. Mashin mai tsada, sabo kal, rasit ɗin ma da sunana ne a jiki. Nai da su gaya mun suwaye in isar musu da godiya ta musamman. Suka ce a'a, wasu bayin Allah ne a masallacin Juma'a na Ibrahim Bako, ba sa so in san su sun yi ne don Allah. Amin. Ina isar musu da godiya ta musamman da addu'a na musamman. Ubangiji ta'ala ya saka musu da alkhairi. Annabi ya ce duk wanda ya maka alkhairi kai ma ka saka masa. Idan baka da abin da zaka saka masa, kai ta zuba masa addu'o'i lailan wa naharan, dare da rana. Gashi Allah ya sa muna cikin watan Ramadana. Annabi ya ce ko kuma ka ce masa jazakallahu khairan ko jazakumullahu khairan, shine Allah ya saka muku da alkhairi. To wannan yafi abinda ma aka baka. Da haka waɗannan bayin Allah da suka cusa mana farin ciki jiya, muna godiya, muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya karbi wannan aikin alkhairin da suka yi,
ya sanya shi a mizanin kyawawan ayyukansu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara sanya albarka cikin rayuwarsu da zuriyarsu. Dukkan sharri da musiba da bala'i muna roƙon Allah ya kare mana su. ‘Ya'yansu Allah ya musu albarka, Allah ya kare su daga dukkan sharri. Ina ƙara roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu ikhlasi da ayyuka nagari. Ina ƙara roƙon Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu da su a jannatul firdausi. Kuma Allah ya ƙara yalwata musu arzikinsu, Allah ya ƙara yi musu albarka. Na gode, na gode, na gode, jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Suka ce gashi a ci gaba da hawa, a ci gaba da da'awa. Allah ya saka da alkhairi. Wannan abin da suka yi shine irin abin da musulunci ya karantar da mu. In za ka yi aikin alkhairi, ka yi karma a gane kai ne ka yi. Shi ne annabi ya ba mu labarin nau'ikan mutane guda 7 da Allah maɗaukakin sarki da ya sanya su a inuwan al'arshi, ranar da babu wata inuwa sai tashi. Cikinsu akwai wa rajulun ta saddaka bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mutumin da yayi sadaka da wata sadaka ya ɓoye ta har hagun ɗinsa bata san abin da damansa ta ciyar ba. Annabi ya ce wadda ya yi wannan yana cikin wadda za su shiga inuwan al'arshi. Ubangiji ta'ala ya sa bayin Allah da suka saya mun mashin ɗin nan su ma su shiga cikin inuwan al'arshi. Ɗaya daga cikin malamanmu da ya karatu a Saudiya ya ce mana su larabawa al'adarsu idan balarabe zai maka kyauta wani lokaci yakan bari kana sallah a masallacin harami sai ka kai goshi ƙasa sai ya tura envelope na makudan kuɗi ta osin ka yi gaba abun shi. Wani lokaci kuma za su zo kofar gidanka ne a jibge maka kayan abinci irin karfe 1 ko 2 na dare din nan da kuɗi a envelope su yi gaba abinsu. Saboda sun yi ne inna ma nud'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Mun yi ne dan neman yardan Allah, ba ma nufin sakamako a wajen ku ko godiya. To nagode, nagode, nagode. Ubangiji ta'ala ya saka musu da alkhairi. Na biyu, jiya mun yi magana akan zihari. Mutumin da ya zihari wa matansa ya kamanta matarsa da mahaifiyarsa ko wata duk wacce haramun ce a gare shi ya aure ta, sawa'un haramci na dindindin ko kuma na ɗan wani lokaci. To sai wani bawan Allah ya tambaya ya ce, to idan matan ne ta yi zihari wa mijinta fa, ta ce kai idan ka kusance ni kamar mahaifina ne ya kusance ni, menene matsayin wannan? Na ce ni ma ban dai sani ba kuma ban taɓa karantawa ba, amma zan je in bincika. To na je na bincika kwatankwacin irin wannan tambayar an yi wa babban malami Sheikh Abdulaziz bin Bas. Sheikh Abdulaziz bin Bas ya ce wannan kalmar bai dace mace ta faɗa ba, kuskure ne mai girma. Kuma don mace ta faɗa wa mijinta cewa in ka kusance ni kamar mahaifina ne ya kusance ni, ko duk wani wanda haramun ne a gare ta ya aure ta muharraminta ne, ya ce ba za a ɗauki wannan a shari'ar musulunci a matsayin zihari ba, domin abin da ya bayyana a musulunci zihari miji ne ke da ikon yin zihari ba mata ba. In kuma mace ta yi zihari ta furta irin wannan kalmar wa mijinta, in ka kusance ni kamar mahaifina ne ya kusance ni ko wani wanda haramun ne a gare ni aure shi, ya ce za a ɗauki wannan a matsayin rantsuwa ne, da a ɗauke shi a matsayin rantsuwa ne. Mijin ba zai kusance ta ba. Wasu malaman kuma wanda suka ba da fatawa suka ce ya halatta ya kusance ta, amma kuma sai ta yi kafarar rantsuwa. Kafarar rantsuwa kuma shine kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin suratul Ma'ida. Allah ya ce la yu'akhizukumullahu billagwi fi aymanikum. Allah baya kama ku da yasasshiyar magana cikin rantsuwoyinku. Yaminul lagawi shine wanda muka saba yau da gobe. Wallahi kaza ne. Ko turmin shadda ne mun san yadi 10 yake zuwa, ko atamfa an san yadi 6 ne, aka tambaye ka yadi nawa ne, wallahi yadi 6 ne. Dan normal mun san a kamfani haka yake zuwa. Da aka bude aka auna sai aka samu bai kai ba ko ya wuce, babu kafarar rantsuwa a kanka. Wannan yaminul lagawi ne. Ko kuma ka hangowa ne ya shiga gida, ashe baka lura ba ya fita, sai aka tambaye ka ina wani, kace wallahi yana cikin gida, sai aka duba aka ce ai ya fita. Yaminul lagawi ne, wannan babu kafara a kanka.
Allah ya ce walakin yu'akhizukum bima aqattumul ayman, sai dai Allah yana kama ku ne da abin da kuka kulla na rantsuwoyi. In ka kulla rantsuwa daga zuciyarka to fa kafaratuhu, in da ka warware rantsuwan, kafararsa shine id'amu asharata masakin, ciyar da miskinai guda 10 min awsadi ma tudimuna ahlikum, na tsaka-tsaki na abin da kuke ciyar da iyalanku, ba abincin manyan attajirai ba, ba abincin talakawa na can ƙasa ba, tsaka-tsaki ya da ka ciyar da miskinai guda 10. Sawa'un yau ka ciyar da 1 ne, gobe 1, jibi ka ciyar da 2, gata ka ciyar da kaza har ya cika kwana 10, ai mutane 10, ko kuma a rana guda da ka tara mutane guda 10 ka ciyar da su, duk wanda kai yayi. Au kiswatuhum, ko kuma yi musu tufafi. Aka ce menene tufafi? A ƙasar Hausa in aka ce wane ya sa sutura ta mutunci, shine riga da wando da hula. To sai ka yi musu riga da wando da hula wa mutane guda 10. In hakan bai samu ba, auta hariru raqaba, ko yantar da baiwa. Mu ko yanzu ina za ka je ka samu bawa ka yanta shi? Babu bawa. Duk da wasu malamai suna cewa za ka iya zuwa gidan prison ka samu waɗanda aka kulle su a dalilin bashi, ba criminal suka yi ba wani babban laifi ba ne, wala Allah bashi ne ko wani civil case ne ƙarami aka kulle su a gidan prison, ka je ka ‘yanta su. Wasu malamai suka ce a'a, ‘yantar da baiwa su kutum ake so, ba maganan ‘yantar da waɗanda aka kulle su a gidan prison ba. To kaga samun baiwa ka ‘yanta ta yanzu dai mana wahala ko? Allah ya ce fa man lam yajid, addini kenan akwai daɗi. In ba za ka iya kaza ba sai Allah ya kawo kaza. Fa man lam yajid, wanda bai samu ba, fasiyamu salasati ayyamin, yayi azumi na kwanaki 3. Kwanaki 3 nan Allah bai ce mutatabi aini a jere ba, irin na kafaran zihari ko kafara na kisan kai ba, ko na kafaran wanda ya karya azumin sa da gangan ba, sai ya ce kai azumi na kwanaki guda 3. Allah ya ce zalika kafaratu aymanikum idza halaftum, wannan shine kafarar rantsoyinku idan kun rantse. Wa hafazu aymanakum, sai Allah ya ja kunnanmu, ku kiyaye rantsoyinku. Ba komai ya kamata ka rinka budan baki kana rantsuwa ba. Allah masaudakakin sarki ya ce kazalika, kamar haka ne, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah yake bayyana muku ayoyinsa dalla dalla, la'allakum tashkuruna, domin ku zanto masu godiya a gare shi. Dan haka matar da ta yi zihari wa mijinta, wannan ziharin da a ɗauke shi a matsayin rantsuwa ne. Don haka kafin mijin ya kusance ta ko bayan ya kusance ta, ta san cewa kafarar rantsuwa ya hau kanta, kuma ta yi laifi, kuma bai kamata ta sake faɗin irin wannan maganan ba. Kuskure ne ta sake maimaita irin wannan maganan. Zihari an ba da dama ne ga maza, banda su iyayenmu mata. A karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wannan faton yana nan a cikin Fatawal Mar'atul Muslima, yana cikin fatoyi na Sheikh Muhammad Salih Usaimin da sauran malamai da dama da suka yi maganganu akan wannan matsala. A jiya mun karanta ayoyi guda 2 wadda muka samu sakonni masu tarin yawa. Sakon farko, ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi, babu wani mutumin da Allah madaukakin sarki ya sanya masa zukata guda 2 a cikin cikinsa. Kowane mutum zuciya kwaya ɗaya yake da shi. In ka fahimci saƙon, shi ne babu yadda za a yi shirka da tauhidi su zauna guri ɗaya, babu yadda za a yi bid'a da sunna su zauna guri ɗaya, dole ɗaya ya ba ma ɗaya guri. Babu yadda za a yi jin kiɗa da karatun alƙur'ani su zauna, ba wani mai zukata guda 2, dole ɗaya a yi ɗaya a bar ɗaya. Yana daga cikin kurakuran mutanenmu, za ka ga mutum ya fita daga masallaci da carbi yana ja kuma yana taɗi. Ko ba haka bane? Sai ka rasa da wani zuciya yake azkar, da wani zuciya yake taɗi. Babu wani mutumin da yake da zukata guda 2, kowa a cikinmu yana da zuciya ƙwaya ɗaya ne. Sannan muka fahimci saƙo na 2 akan hukuncin zihari. Dan ka kamanta matanka da mahaifiyarka, wannan abin da ka faɗa ƙarya ne, ba mahaifiyarka bane. Mahaifiyarka ita ce wacce ta tsuguna ta haife ka. Mun ji yadda kafaran yake. Sako na 3 mun fahimci cewa ƴaƴan ruko, sawa'un ƴaƴan yayinmu ko ƴaƴan kannanmu ko ƴaƴan ɓangaren
'yan uwanmu mata ko 'ya'yan ruko ko kuma gidan raino ka je ka karɓo yaro ya dawo ɗanka, wannan ɗan ana ce masa tabanni, wannan ɗan bai halatta ka jingina masa sunanka ba, sai dai yaron ya yi amfani da sunan babansa. In kuma ba a san sunan baban ba, sai a duba ɗaya daga cikin sunayen Allah, asma'ullahi husna, sai a jingina ma ɗan. In sunansa Ibrahim ne sai a ce Ibrahim Abdullahi. Idan kai wadda ka ɗauko yaron daga gidan raino sunanka Abdullahi ne, to karka sa Ibrahim Abdullahi, sai ka duba ka ce Ibrahim Abdulrahman ko Ibrahim Abdulaziz ko Ibrahim Abdulgafar, ka nemi wani sunan da ba sunanka ba, in sunanka yana cikin ajin sunayen Allah guda 100 ba ɗayan nan. To akwai hadisi da ya inganta wadda jiya na yi alƙawari na ce akwai hadisai masu tarin yawa waɗanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake tsoratar da mu akan mutum ya jingina sunan wani wanda ba babansa ba zuwa gare shi, mutum ya jingina wani wanda ba shi ya haifi ɗa ba zuwa gare shi, ko shi ɗan ya jingina kansa zuwa ga wani saboda mahaifinsa matalauci ne, shi kuma wancan shahararre ne a gari mai arziki ne, kuma dangin babansa ne ko dangin mahaifiyarsa ne, ya ce bari ya koma gurin kuma ya rinka amfani da sunan wancan familin, haramun ne a musulunci. Sai Allah ya ce ud'uhum li'aba'ihim huwa aqsatu indallahi, ku kiraye su da sunan iyayensu shi yafi adalci a wajen Allah. Duk yadda babanka yake babanka ne, kar ka raina shi, ko bayi da komai, uba ne, ba a sake uba kamar yadda ba a sake tuwo suna, sai dai a ce tuwon semo ko tuwon shinkafa ko tuwon alkama ko tuwon garin masara ko tuwon dawa ko tuwon gero. To haka mahaifi ba mahaifi ne, duk yadda mahaifinka yake mahaifinka ne. Akwai matashin da ya same ni, ya ce mu mana ina cikin tashin hankali. Na ce bai faru? Ya ce malam ka san a makarantanku na yi haddin ƙur'ani, a masallacin anguwanmu ana saka ni cikin limamai da muke jan sallah. Ya ce amma wallahi malam babana har yanzu wiwi yake sha, wiwin nan yakan je ya sha tare da yara ƙanana. Ya ce wannan abun yana ƙona mun rai, baya jin daɗi. Na ce ka yi haƙuri, babanka ne, amma ka yi ta addu'a na Allah maɗaukakin sarki ya nufe shi da tuba ya daina shaye-shayen nan. Ka yi ta addu'a, ba ka da abin da ka iya, kuma bai halatta ka ce ba za ka yi masa biyayya ba. Mahaifi ne, ko yaye ne, kowa da irin jarabawar da Allah yake masa a rayuwa. Wallahi wani jarabawansa ta ɓangaren iyayensa ne. To kowa da irin nashi jarabawa. Mahaifi ne, ba yadda za a yi kai fushi da mahaifinka, ko yana aikata aiki na laifi dole ka yi masa biyayya, sai dai in ya maka umarni ga akan wani abin da ya saba ma Allah madaukakin sarki, nan Allah ya ce fala tudihuma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Karka masa biyayya amma ka mu'abalance shi a zama na duniya, ayyuka na yau da gobe ta hanya mai kyau. Duk abin da ke bukata ka siyo masa, amma yace siyo mun wiwi ba za ka siyo ba, siyo mun taba sigari ba za ka siyo ba, siyo mun giya ba za ka siyo ba, dauke ni kai ni wajen saban Allah ba za ka kai shi ba. La da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Babu halitta, babu biyayya ga wani halitta cikin sabawa mahalicci da ya halicce mu gaba daya. Hadisi ya inganta cikin sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Zarr al-Ghifari Allah ya kara masa yarda, yace sami annabi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, yace naji annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa laysa min rajulin idda ali ghairi abihi, babu wani mutumin da zai danganta kansa zuwa ga wani wadda ba mahaifinsa bane, wa huwa ya'lamuhu, alhali yana da masaniyan cewa wannan fa ba babansa bane. Kila dan kwaɗayin wani abun duniya ne yake so ya danganta kansa da wannan familin, wannan gidan, yake so ya danganta kansa da wannan attajirin. Annabi ya ce babu wani mutumin da zai jingina kansa zuwa ga wani wanda ba mahaifinsa ba, ya rinka da awan shi ne mahaifinsa, wa huwa ya'lamuhu, yana da masaniyan haka ba shi ne mahaifinsa ba, illa kafara, face sai ya kafirci. Anan sai malamai suka ce saboda girman laifin sai annabi ya ambaci kafirci, amma kufurun ne duna kufur.
kafirci ƙaramin kafirci, kafircin da ba zai fitar da mutum daga musulunci ba. Don haka lallai masu yi su daina. Ku iyaye masu haɗa sunan 'ya'yan wasu da 'ya'yanku ku saka su a makarantu haramun ne. Kuma 'ya'ya masu kwaɗayin in jona sunana da sunan wane don ya fi arziki ya fi shahara, ina kyamatar babana mai gadi ne ko mai faskare ne, haramun ne kuma ku kiyaye. Annabi ya ce wa manidda a ƙauman laisa lahu fihim nasabun, duk wanda ya danganta kansa zuwa ga wasu mutanen da bai da dangantaka da su, ya ce aini ɗan familin nan gidan ne, alhali shi ba ɗan familin ba ne. Annabi ya ce falyata bawa a maka'aduhu minan nari, to ya nemi wajen zamansa a cikin gidan wutan jahannama. Malamai suka ce in muka lura da hadisin ya zo da zafi sosai. Me yasa hadisin ya zo da zafi? Annabi ya kausasa harshe akan munin yin wannan abun, tunda Allah maɗaukakin sarki ya hana a Qur'ani, manzo Allah ma ya ƙara ƙarfafa maganar cewa haramun ne, haramun ne, haramun ne. Suka ce menene hikimar da ke ciki? Shine tsananin son kiyaye dangantaka. Na biyu yana daga cikin hikima shine kiyaye hakki na magada, wanda baya cikin gidan kar ya shigo cikin gidan. To idan matan gidan ne fa ta yi zina da wani, misali mai gidan baya nan yayi tafiya, kuma ya tafiya bata tana cikin jinin al'ada, bayan tafiyan shi sai wani ya sadu da ita ta yi zina da wani, mijin kuma har bai dawo ba, har ya zama da lokacin jinin al'adanta yayi bata ga jini ba, kaga alama ciki ya shiga, ciki ya girma, aka zo aka haife shi, ya fito ya bambanta da yaran gidan. Ka san wani ai shakka da kokonto dai dan zo a zuciya ko? Wani kuma ba ruwansa dai ce wala Allah ya dauko su kakanninmu na baya ne. Shikenan asiri a rufe. Kaga dai ba dan gidan bane ta dawo da shi ko? To yanzu mai hukunci, menene hukunci a shari'a? Za ta zo ta gaya masa cewa wannan dan ba naka bane, kaza da kaza ne ya faru, ko kuma ta kama bakinta ta yi ta istighfari. Ai wannan hukunci ta kama bakinta kawai ta yi ta mene? Istighfari. Domin idan ta bayyana zai iya sakanta, mutuncinta ya zuba, mutuncin ƴaƴanta ya zuba, shi ma wannan dan da aka haifa mutuncinsa ya mene? Ya zuba. Mijinta shi ma karan kansa mutuncinsa ya zuba, iyayenta ma mutuncinsu ya mene? Ya zuba. Tunda Allah ya rufa mata asiri ba a gane ba, kuma bai daga hankali cewa ni ban yadda wannan dan ba nawa bane, kuma a musulunci babu maganan aje a yi gwajin jini na DNA a tabbatar ɗanka ne ko ba ɗanka ba, babu shi a musulunci, domin komi na iya faruwa, komi da iya tsarawa, babu shi a musulunci. Kaga yadda aje a yi li'ani, to shi kuma mijin bai daga hankali ba ya yi shiru, sai ta yi ta istighfari da tuba. Allah mai karɓar tuba ne. Allah ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, kace ya bayina waɗanda suka yi laifi akan kawunan su, kar ku taba dai tsammani daga rahamar Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, haka Allah ya fara. Allah yana gafarta zunubai gaba daya, innahu huwal ghafurur rahim, shi Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Abu Zar al-Ghifari yace wa in zana wa in saraka, manzon Allah kora mutum yayi zina yayi sata ya tuba Allah zai yafe masa. Annabi yace wa in zana wa in saraka. Abu Zar al-Ghifari yace wa in zana wa in saraka, har sau uku. Annabi yace ko yayi zina yayi sata, ko da Abu Zar al-Ghifari baya so, ma'ana Allah ne gafara ne ga bayinsa. Kaga wannan ya riga da ya zama laluri, sai ta rufe bakinta gum, kar ta yi magana. In mai gidan ya rasu aka zo ka san gado, shi ma yana da mene gum, in aka ce bara a bashi gado ba, to fa allura zai tono garma. Allah ma ya kare. Wato akan samu irin waɗannan matsalolin, musamman idan kana karantar da mata, za su rinka kawo maka matsaloli da in ka ji sai hankalinka ya tashi. Wallahi wata za ka samu ta yi aure, tana da miji, amma tana da wani tsohon saurayinta da akwai inda suke haɗuwa suke yin fasikanci, kuma sukan yi ne kansu tsaye, baya shakka ba ta shakka, don ko ciki ya bayyana tana da mene? Tana da miji. Da haka duk masu yin wannan su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah,
su tuna haɗuwarsu da Allah maɗaukakin sarki, su tuna Allah zai iya jarrabansu kafin su tuba Allah ya karɓi rayuwarsu, su tuna Allah zai iya jarrabansu sai sun je suna zinan Allah ya karɓi rayuwarsu a can gurin da suke zina. Ka ƙarshen tonon mene? Ƙarshen tonon asiri kenan. Akwai bawan Allah da yake da gida kusa da masallacinmu a can bayan gidan Garba Noma. Ya sa 'yan haya ne, akwai wata da ba musulma ba tana haya a gidan. Ma'aikaciyar asibiti ce mai zaman kanta, samarikanta sukan zo su yi zinansu da ita yadda suke so, wani idan ya zo ma dai wuni idan ba ta da aikin rana. Ya ce min wani saurayinta da ya zo, ya zauna a ɗakinta sun yi fasikancinsu sai Allah ya ɗora masa rashin lafiya bayan nan. Ta gwaggwada shi, ta fita ta je ta siyo magunguna, ta zo ta masa allurai ta ɗaura masa dirib a cikin ɗakinta. Jiki sai ƙara gaba-gaba yake yi. Sai ta kira abokinsa a waya ta ce ka zo ka ɗauki wani fakar ya mutu a ɗakina. Wallahi abokin ya zo ya ɗauke shi ya kai shi asibiti, a asibiti ya cika matansa biyu. Mai gidan ne wanda ya ba ta hayan gidan shi ya zo yake gaya mun ya ce mu malam da na shiga tashin hankali da an mutu a gidana. Ni ce to ai duk fasikancin da da a zo a yi a gidanka da ka ba da haya kana da commotion na zunubi ko baka da shi? Kana da commotion na zunubi. Wallahi komai na rayuwa fa sai mun yi taka tsantsan. Shi mutumin nan da ya mutun nan yana da mata guda biyu, kuma aka ɓoye wa matan ba a gaya musu me ya faru ba. Kawai wai rashin lafiya ne ya tashi masa aka kawo shi. Aboki ya ce muna tare rashin lafiya ya tashi masa na kawo shi asibiti ya mutu. Rayuwa abun tsoro. Rayukanmu ba a hannunmu suke ba. Karka ga Allah ya baka lafiya da arziki kana sheke ayanka kana zuwa inda ka ga dama ka sheke ayanka ka dawo ba wanda ya sani. Wallahi ka kiyayi kamun Allah. Ka kiyayi kamun Allah, ka kiyayi ranar da Allah zai tona maka asiri, ka kiyayi ranar da Allah zai damke ka. Domin inna rabbaka wa umli lahum, Allah ya ce inna kaidi mati, ina musu jinkiri ne. Kamar kai ne ka so ragon layya ko ka samo kaji na agri kana ba su abinci akai-akai, har da daddare kana kunna musu wuta su yi ta ci don su yi manya-manya. Dan ka yanka ka samu nama ko ka sayar ka samu kuɗi. Kajin su a ganin su gata kake musu, kai kuma kana gata ne wa kanka, ko ba haka ba? Ragon layya ka so kana ba shi dusa da harawa, kana ba shi kaza don yayi bulbul, ka samu nama ne da maiko. Shi kuma ragon gani yake kamar me kake masa? Gata ne. Wallahi dukkan masu aikata saban Allah su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su ji tsoron gamuwa da Allah, su ji tsoron ranar da Allah madaukakin sarki zai tona musu asiri. Muna roƙon Allah madaukakin sarki duk waɗanda suka faɗa cikin harkoki na zinace-zinace, maza da mata, Allah ya rufe su da tuba su gyara. Mu kuma da ba ma yi muna roƙon Allah ya ƙara kare mu, Allah ya kare mana zuriyarmu da jikokinmu da za su zo a baya daga faɗawa cikin musiba na zinace-zinace. Allah ramma mu je aya ta gaba, aya ta 6. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. Ubangiji ta'ala ya ce, annabi shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aula bil mu'minina min anfusihim, ya fi muminai girman haƙƙi a kansu, ya fi girman haƙƙi a kan muminai sama da yadda su muminai suke da haƙƙi a kawunansu. Annabi sallallahu alaihi wasallama
aula bil mu'minina yafi girman haƙƙi akan mu'minai min anfusihim sama da su kawunansu wa azwajuhu matayansa kuwa ummahatuhum uwayen mu'minai ne matan annabi sallallahu alaihi wasallama uwayenmu ne wa ulul arhami ma'abuta dangantaka na jini ba'duhum aula bi ba'din sashin su suka fi cancanta suka fi dacewa su ci gadon sashi fi kitabillahi a cikin littafin Allah minal mu'minina sama da mu'minai na ƴan uwantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hada wal muhajirina da muhajirai illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufan sai dai ku kyautata ku aikata wani abu mai kyau ga masoyanku wannan abokinka ne na hijira wannan abokinka ne na ƴan uwantaka na imani ka iya yin wasiya a cikin gadanka in na rasa ɗau abu kaza a bashi amma maganan ka rasu abokinka na abokantaka ko na musulunci ya ci gadanka babu wannan an soke hukuncin ya dawo wanda zai ci gadan wani sai dangi na jini Allah ya ce kana zalika fil kitabi masdura wannan hukuncin yana nan a rubuce a cikin littafin lauhil mahfuz wannan ayar na ba mu tarjamar ta ce to bari mu bi ta filla filla Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim annabi sallallahu alaihi wasallama shine yafi girman haƙƙi akan mu'minai sama da su karan kansu manzo sallallahu alaihi wasallama yana da girman haƙƙi akan mu shi yasa hadisi ya inganta cikin sahih bukhari annabi sallallahu alaihi wasallama yace wallazi nafsi biyadihi na rantse da wanda raina yake hannunsa la yu'minu ahadukum dayanku baya zama mai cikakken imani hatta akuna ahabba ilaihi har sai na kasance na fi soyuwa a gare shi min nafsihi sama da shi karan kansa sama da yadda kake son kanka sai ka so annabi shine imanin ka dai cika wa malihi sai ka ji ka fi son annabi sama da dukiyarka wa waladihi sai ka ji ka fi son annabi sama da ƴaƴanka wan nasi ajma'ina sai ka ji ka fi son annabi sama da mutane gaba ɗaya shine da ka zanto kana da cikakken imani kun ga cikakken fassarar annabi aula bil mu'minina min anfusihim shine kaso manzon Allah sama da yadda kake son kanka manzon Allah yana da girman haƙƙi a kanka sama da yadda kai kake da haƙƙi a kanka to menene son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai mutanen da suke biki so ɗaya a shekara kuma bikin nan a zo a cakudu maza da mata sannan wani lokaci ma ba a tsayawa a yi sallah wani ma ya ce ana bikin aihuwan wanda ya kawo sallah ina maganar sallah a ranar Allah ya raba mu da jahilci a haɗu ana kiɗa ana rawa wata fazzabgegiyar budurwa na gani a Facebook ba lullubi tattare da ita ta saka t-shirt ne ga ƙirjinta nan ana kallo ya ɗago tana kaɗawa tana na annabi ya rungume ni wai duk wannan fa shine wai shine son annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wallahi tallahi ku ji tsoron Allah wannan ba son annabi bane wannan laifi ne haramun ne in son manzon Allah ne dan Allah ya kai son da sahabbai suke mun kai sahabbai son annabi sallallahu alaihi wasallam ne ku duba yadda sahabbai suke tsananin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke masa biyayya Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu Allah ya yarda da su annabi ya ba su aljanna mafiya yawan su duk wanda ya je yakin badar mutum 300 da wani abu su ma duk Allah ya ba su mene an ba su aljanna inda bikin maulidi shine son annabi sallallahu alaihi wasallama wallahi da su suka fara ba mu ba da su da su fara sai sun fara kafin mu ma mu zo mu kwaikwaye su shi yasa shekaran jiya nace muku wani malami yace in ka duba duk littattafan mu na gida da muke karantawa na addini
ahalari, qawaidi, ishmawi, iziya, risala, muktasar ko babu babin maulidi. Yace ko dai ba addini bane shi yasa malaman basu kawo ba, ko kuma maulidi addini ne amma malaman duk sun manta basu kawo ba. Wanne ne amsar? Ba addini ba. Inda addini ne da shine son annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, da shine son manzon Allah, wallahi tallahi da sayyidina Abubakar ya jagoranci maulidin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da sayyidina Abubakar yayi, da sayyidina Usman yayi, da sayyidina Umar yayi, da sayyidina Ali yayi, da sauran waɗanda suka biyo bayan sun ci gaba da yi har ya zo gare mu. Amma bincike ya tabbatar ba a fara ba sai a ƙarni na 4, shekara ta 400 bayan hijira, wani sarki a Egypt ɗan Shi'a shi ya tambayi Kiristoci me yasa kuke bikin Kirsimeti, suka faɗi dalilin da yasa suke wannan bikin. Sai ya tambayi malaman musulunci yaushe aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, wanda malaman tarihi sun ce yana daga cikin zance mafi rauni ba. Shi ne mafi rauni a cikin ranakun da aka haifi manzan Allah, ba 12 ga watan Rabiul Awwal ba ne, maganganu ne, shi ne mafi rauni. Ya ce to mu riƙe ranar a matsayin ranar biki. Wannan alƙali Suleiman Yusuf Bashir, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, shekaru da yawa akwai littafin da ya rubuta da Hausa akan tarihin Maulidi. Ya kawo hatta adadin yawan dabbobin da shi wannan sarki a Egypt ya yanka, da irin sharholiya da bukukuwan da aka yi. Tun daga nan sai suka bar mana mummunar gado, tun daga nan sai abin ya fara canja salo. Duk shekara yanzu za ga da irin sabon salon da ake fitowa da shi don a ba ku haushi, ko ba haka bane? Wallahi ba abin da ku ba mu haushi, mu tausayin ku ma muke mene muke, idan mun san ba addini bane. Inda addini ne kuma ahlus sunna su ne kan gaba da su ne da su yi, wallahi, saboda ba addini bane. Ba shi ne son annabi sallama ba. Me ya son annabi sallallahu alaihi wasallama? Abu guda 4 ne. Na farko, ta'atuhu fi ma amara, yi masa biyayya cikin abin da ya umarni. Na biyu, wa tasdiquhu fi ma akhbara, da gaskata shi cikin duk abin da ya bada labari. Na uku, wajtinabu ma naha anhu wa zajara, da nisantan dukkan abin da annabi ya hana kuma ya tsawatar. Na hudu, wa alla yu'badullaha illa bima shara'a, kar a bauta wa Allah sai da abin da Allah ya shar'anta. Shine cikakkiyar son annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kace in kuna so Allah ya kaunace ku to ku bi ni sai Allah ya so ku. Me bin manzo Allah sallama? Bin karantarwarsa, inda yace ayi kai, inda yace ka tsaya ka tsaya. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata ya tsaya kusa da rijiyar Zamzam, yace ya ku jama'a, wadda ya sanni ya sanni, wadda bai sanni ba ni ne wane. Ina gargaɗi ga duk wani mai ƙirƙirar bid'a. Yace duk wanda ya ƙirƙiri wata bid'a yace addini ne, alhali annabi bai karantar ba, to fa yariya cewa manzon Allah yayi ha'inci ne. Ga wani abu na addini bai karantar ba ya ɓoye, ku yanzu kun ga shi ne ya dace, to ba kuna tuhumar manzon Allah ne da mene? Ha'inci. Yace gashi Allah kuma ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, na yarda muku addinin musulunci shine addini. Kai kuma ka kirkiro wani abu ka ce addini ne, to fa kana tuhumar manzon Allah ne bai sanar ba, bai isar ba, kai yanzu ka isar. Yace duk wanda ya riya cewa manzon Allah ya ɓoye wani abu cikin annabta da Allah ya turo shi da shi, yace ka kafirta. Wallahi duk wanda ya riya annabi ya ɓoye wani abu, wallahi ya zama kafiri. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu ya ayyuhan rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa illam taf'al fa ma ballagta risalata. Isar da abin da aka turo ka da shi na annabci, manzo Allah ya isar ko bai isar ba? Annabi yana daga hannu yana Allahumma hal ballagtu, ya Allah shin na isar? Sahabbai suna ka isar. A aikin hajjin bankwana yana ya Allah na isar, sahabbai suna na ka isar. Ba daɗe ba manzon Allah sallallahu alaihi ya bar duniya. Kaga duk wanda ya kirkiro wani abu yanzu a bayan rasuwarsa,
yace addini ne to bai yana zargin manzon Allah ya ɓoye bai isar ba. Wallahi duk wanda ya kudirce wannan abun a zuciyarsa ya zama arni, wallahi shi ba musulmi bane. Domin mu muna da yaƙini duk abin da yake na addini manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar. Da haka mun ji wannan hadisin, manzon Allah ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, imanin ɗayan ku baya cika har sai na kasance na fi soyuwa a gare shi sama da karan kanshi, sama da dukiyansa, sama da ƴaƴansa, sama da mutane baki ɗaya. Wani hadisi na Sayyidina Umar dan Khattab shi ma na cikin Sahih Bukhari. Sayyidina Umar dan Khattab ya ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, wallahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi. Yace manzon Allah, wallahi ka fi soyuwa a gare ni akan dukkan komai sai dai kaina kawai. Faqala sai annabi yace ya Umar, ya kai Umar, hatta akuna ahabba ilayka min nafsika. Imaninka ba zai zama cikakke kammalalle ba har sai na kasance na fi soyuwa a gare ka sama da yadda kai ma kake son kanka. Shine fa fassaran annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi ya fi girman haƙƙi akan mu'minai sama da su karan kawunansu. Sayyidina Umar yace ya Rasulullahi, ya manzon Allah, wallahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in. Wallahi manzon Allah ka fi soyuwa a gare ni sama da dukkan komai, hatta min nafsi, har karan kaina ka fi soyuwa a gare ni sama da ni karan kai. Cikakkiyar soyayya ma annabi sallallahu alaihi wasallama bin sunnan shi. Annabi ya ce ayi abu kaza ka yi, annabi ya ce kar ayi abu kaza ka nisanta, annabi ya ce a bar gemu ka bari, annabi ya ce a ɗanga lawan dokar a taka shi ka ɗaga. Shi ne son annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wani biki da ake yi sau ɗaya a mene ba a shekara. Mu kullum a cikin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke, ba sai shekara ba. Ka duba sallar ahlus sunna, idan ka je Jos, sallar ahlus sunna iri ɗaya ne da na Bauchi. In ka je America, sallan ahlus sunna iri ɗaya ne da na Bauchi. In ka je Ingila, sallan ahlus sunna iri ɗaya ne da na Bauchi. In ka je ɗakin Kaaba, sallan ahlus sunna iri ɗaya ne da na Bauchi. Wallahi babu mene, ba bambanci. Nakan yawaita babu kissan wani bawan Allah da muka tafi da shi Umara. Wannan bawan Allah alaramma ne gangaren kafi gwani. Amma wallahi da muka je zaman da muka yi a Madina dai ɗakin mu ɗaya bai yi magana ba. Da muka zo Makka wata rana muna zaune kusa da ɗakin Kaaba, sai ya ce mun, Sulaiman, na ce na'am, kaga ɗakin Kaaban nan fa ita ce kankata a duniya. Na ce ita ne. Ya ce kuma na ga irin sallan ‘yan izala suke yi. Ya ce kuma wallahi ina da yaƙini Allah ba zai bari a yi irin wanda baya so ba a ɗakinsa. Ya ce wallahi ya gane gaskiya. Ya ce shi da karantar wanda aka musu, in ka ji ɗan izala yana wa'azi iya gudunka iya ladanka. Yace kuma gashi yanzu mun zo nan, malamanmu ma in sun zo nan ba a ba su dama su ja sallar, ina suke shiga sahu, ko ba haka bane? Mu kuma dan sun maida mu jahilai sai su ce mana kar mu bi su sallah. Yace wallahi shi kan ya gane gaskiya. Kage shiriya daga waye? Daga Allah. Shi yasa ahlus sunna duk inda ka je a duniya wallahi komai su iri ɗaya ne, babu bambanci. Iri ɗaya ne addini. Yadda annabi ya karantar haka suke kokarin mene bi. Amma yan bid'a da ka samu, bid'an nan garin daban, bid'an nan garin daban, bid'an nan garin daban, bid'an nan kasan ya bambanta da nan kasan. Duk yadda suka kai ga bid'an su, ba su da inda ya wuce ɗakin Kaaba, ko kuma in so zo ɗakin Kaaban nan suwa da su bi limamai ahlus sunna, dole su da su bi, dole su da su bi. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi girman haƙƙi akan mu'minai sama da su kawunansu. Wa azwajuhu, matansa, ummahatuhum, uwayen mu'minai ne. Saboda lokaci za mu tsaya a nan, idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe sai mu tashi akan wa azwajuhu ummahatuhum. Matan annabi sallallahu alaihi wasallama iyayenmu ne, tunda akwai wanda su ba wanda suka tsana a duniya sai matan annabi sallallahu alaihi wasallama, ko
su suke zaga, musamman ummuna Aisha ma sukan jingina mata ita mazinaciya ce. To insha Allah za mu tattauna wannan matsala a karatunmu na gobe. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya sa mu tarayya cikin lada, inda muka yi kurakurai kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Ba sani ba ko akwai tambayan baki ɗaya biyu. Wa alaikum salam. Amin amin. Matsalar da muka samu kanmu na matsalar tsaro a ƙasar nan. A rinka yawan jan hankalin mutane akan matsalar tsaro. Da yadda matsalar tsaro yake faruwa da aka samu yawanci da 'yan gari akan ci gari, ko ba haka bane? Na'am. Attajirai ne wanda suke shiga ma daga ana ba su maƙudan kuɗaɗe ne su shiga. Da su rinka musu fly ɗin kayayyaki. ‘Yan kasuwan su a sayar ma dabbobin. In dai ba gano bakin zaren ba sai ka wuri ba ko warware shi ba. To da haka mala yana faɗakar da mu ne akan matsala na tsaro da ke faruwa. Galibi in kaga an yi abu to da 'yan gari akan ci gari. Ministan tsaro Christopher Musa ya faɗa ya ce akwai matsaloli guda 4. A BBC na gani sun yi hira da shi da wannan 'yar jaridar nan wadda take zare maka idanu duk girman ka. Kun san ta aiko? Duk girman ka ba ta shakkan ka, za ta zare maka idanu kuma za ta maka tambaya. Wani ma har ta rikitar da kai. Ya yi hira da ita shi da ita. Har ma ta masa tambaya ma game da suturansa. Yakan sa sutura kala biyu. Sai ya sa hula irin namu kuma sai ya saka jamfa, half jamfa kamar irin na mutanen kudu. Ya ce mata wannan ina yi ne saboda unity al'ummar Najeriya ɗaya muke. Christopher Musa, ministan tsaro, ya ce akwai manya-manyan matsaloli guda 4. Ya ce matsala na farko a matsalan tsaro a Najeriya shine sulhu da gwamnatoci suke yi da 'yan ta'adda. Ya ce babu sulhu da su. So 10 kuka yi sai sun karya muku mene alkawari. Ya ce wannan sulhu yanzu sun ma sa doka duk gwamnan jihar da ya ce dai zauna ya yi sulhu da 'yan ta'adda, ya ce dai janye jami'an tsaro su ji su da su ba ruwansu. Babu maganar sulhu da 'yan ta'adda. A musulunci ma babu maganar sulhu da ɗan ta'adda ya mika wuya ko ya sha wuta kawai shine magana. Amma maganar sulhu da su wai har su ce sai an saya musu abu kaza, sai an sako musu mutanen su kaza, sai an yi kaza. Mutanen su nan 'yan ta'adda idan aka sako su daga prison suka dawo za a sake kulla sabon target ne, ko ba haka bane? Yace matsala na biyu da suke fama da shi shine na informa. Masu ba su bayanai da aka samu a garin suke isar musu da bayanai na cin amana kamar da malam ya faɗa. In gari akan ci gari da su sukan je su sanar da bayanai. Yace matsala na uku shine matsalar rashin ganuwa a iyakokin ƙasar nan. Yace da yana da hali da zai yi gini duk inda ya kamata a yi gini ya zama akwai ganuwa. Yace domin ana shigowa da makamai ta hanyoyi barkatai. Yanzu ko ji a Facebook na gani an kama wani da harsasai masu tarin yawa. Ya baro yankin Kaduna dai shiga yankin Katsina. Daga samu halade kai mai 'yan ta'adda ne. Harsasai masu tarin yawa. Mutanen namu da aka samu su suke supply mai 'yan ta'addan na kayan da suke ta'addanci da shi. Na hudun na manta da Christopher ya faɗa, amma ya lissafa abubuwa guda 4 ne. Ya ce su ne suke haifar da matsalolin tsaro a Najeriya. In ba an gyara su ba, to gane bakin zaren. Da ka kulla zare yanzu a minti 1 ko 2
in ba ka lura ba gano bakin zaren sai mene sai wankin hula ya kai ga dare. Don haka dai mu ji tsoron Allah a duk inda kake, kar a yi amfani da kai a baka wani abu na duniya ka saryar da 'yancin al'ummanka, ka ba da dama a zo a kashe al'ummanka. In kai haka kana da laifin ka ɗaya da wanda suka yi kisan kai. Domin duk wanda ya taimaka aka yi ta'addanci, wallahi tallahi shi ma laifinsa ɗaya da 'yan ta'adda. Bayanan sirri ne ko waya ka musu, ku zo lokaci kaza akwai kaza da kaza, duk abin da ya zo ya faru, wallahi tallahi kana da laifi. In an yi kisa kai ma kana da hukunci kamar kai ma ka yi kisan kai. Mu ji tsoron Allah, kuma muna cikin watan Ramadana, mu ci gaba da addu'o'i na Allah ya mana maganin wannan musibar da muke ciki na matsalar tsaro. Mu saka shi a cikin addu'o'inmu na qiyamul layli, cikin addu'o'inmu na tahajjud, cikin addu'o'inmu na lokacin buɗe baki, cikin addu'o'inmu in mun karanta alqur'ani ne tawassuli da shi mu roki Allah madaukakin sarki ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Tunda Najeriya Allah ya mana arziki kowane iri, galibi ƙasashen turai ba son mu suke yi ba, fatansu ya dasi su wargaza mu, ya dasi ƙasanmu ta dawo kamar yadda suka wargaza Libya, ya da ta yi kamar yadda suka wargaza ƙasar Iraki, ya da ta yi kamar yadda suka wargaza nan ƙasar Sudan. Ka duba abun baƙin ciki yadda aka wargaza ƙasar musulunci, ƙasar Sudan. To suna da wannan burin ya dasi su wargaza mu, ba son mu suke ba. Allah da ya halicce mu shi yace mana in yasqafukum yakunu lakum a'da'an, in suka damke ku za su zame muku abokan gaba. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i wa waddu law tanqulu, da su shimfida hannayensu ta cutar da ku, su ta dukan ku, su ta muku cutarwa iri-iri, da su so ina ma kun kafirce. Shine waddu law tanquluna kama kafaru fatakununa sawa, sun so su ku kafirce kamar yadda su ma suka kafirce domin ku zanto daidai wa daida. Da haka mana addu'a Allah ya mana maganin 'yan ta'adda na cikin gida da waje, da masu taimaka musu na cikin gida da waje. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin. Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi, ya man yudabbiru al-amr, ya man yudabbiru al-amr, ya man yudabbiru al-amr. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka na kamala, Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah ka taimaki sojojinmu da 'yan sandanmu da sauran jami'an tsaro. Ya Allah, masu nufin mu da sharri na ta'addanci na cikin gida da waje, Allah ka fi mu sani, Allah ka mana maganin su. Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, Allahumma dammirhum tadmira wa la tugadir minhum ahada. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka sa mu dace da daren Lailatul Qadri. Bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Samari da suke bukatan aure ba aikin yi Allah ka hore musu. Zaurawa da 'yan mata Allah ka ba su abokan zama na gari. Ya Allah, muna roƙonka cikin mu waɗanda suke fama da gidan haya ko gidan da suke ciki ya kasa musu, Allah ka yalwata musu. Waɗanda suke marasa lafiya musamman da mu na wannan masallaci irin su Alhaji Muhammadu Juli, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ƙara musu tsawon rayuwa domin su ƙara ayyuka na alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka amintar da mu a jihar mu ta Bauchi. Masu nufin mu da shari Allah ka mayar gare su. Allah ka amintar da mu a ƙaramar hukumar alƙaleri. Masu kai hari da farmaki da kashe mutane Allah ka san su, Allah ka mana maganin su, Allah ka mana maganin su, Allah ka mana maganin su. Allah, muna kai kukan mu zuwa gare ka, ba mu da inda za mu kai kuka a share mana hawaye sai wajenka. bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.